amma ya ku matasa yanzu ka haɗu da ƙanjamau, a ce ƙanjamau ɗin ma ka haɗu da ita ne dalilin luwaɗi, ka mutu suwa za su tsaya kan gawarka, suwa za su ma sallah, me kake samu, me kake ci a shaddar, a mashin ɗin, a ɗan kuɗin da ake baka, ka lalata kanka, ka lalata duniyarka, ka lalata duniyar wani. Wanda suke da wannan ɗabi'ar su tuba, ubangiji yana karɓan gafara. Sirrin taurari, zafafan labarai da ɗumi-ɗumi. Namiji namiji gofo, billahi allazi la ilaha illa huwa, inda yanzu zaka sha kanya a ce irin cikin ke irin kulle wannan kashi yana fita da daɗin rai, kashin kanya to wannan tana azzakarin ƙato a dubarar ƙato daɗi ne? Wallahi masifa ne, wallahi tallahi luwaɗi masifa ne tsaba, babu wani batun daɗi. Ba haya kawai wannan, idan ciki aka samu ya dunkule da ya kake yin ba haya sai da nishi. Al'umma wannan abin yana yawa a cikin al'ummarmu, yana yawa a cikin al'ummarmu, kuma wani abun mamaki masu yin wani abun wallahi suna da ɗaurin gindi, suna da ɗaurin gindi. Mun tafi wani gari nan muka je muka taho da wani wanda ya kira, namiji ne fa, ana kiransa dan azumi amma sunansa Hajiya Azumi, yana irin sai da abincin nan a garinsu, sai ya kira gada. 'Yan daudu suka zo daga ko'ina, aka zo suka yi ta ɗan kwali, aka zo aka yi gada, aka yi tuwo, aka yi ta irin wannan nanayen iskancin. Sai da ya haɗa muka je muka tattaro da shi. Could you believe da muka kawo shi kotu ya riga mu fita a kotun? Ya riga mu fita a kotun kafin mu zo an yi waya, sun je sun taru a kotu. Mutumin da baka tsammanin ma su ne, ka gan shi a kotu ya biyo bayansa, an kawo ɗan uwansu. Muna shiga, alƙali ya karanta mar, ya ce ya aikata. Ka aikata? Na aikata. Na kira gada, amma ni ban san 'yan hizba sun hana ba. Amma ka san Allah ya hana? Ya ce ya san Allah ya hana, amma bai san 'yan hizba sun hana ba. Haka ce to hizba kun ji ya amsa laifinsa. Muka ce to alƙali sai a masa hukunci gwargwadon laifinsa. To kai me zaka ce a ƙarshe? An gama koya mara me zai yi. Ya ce to tunda ban wahal da kotu ba, ni kuma me bi ne ga hukuncin ƙasa da kotu. Wannan abin da na san sun hana, ba za a kama ni ba, ba zan yi ba, ai ni mai biyayya ne. Yace ina neman kotu ta min hukunci mai sassauci, kuma ina tabbatarwa wannan kotu mai daraja ba za a ƙara kawo ni gabanta da wannan laifin ba. Sai alƙali ya ce to na ɗaure ka wata 4 ko tarar 60,000. Kafin ya rufe bakin 60 ɗin sun biya 60. Kafin ya rufe bakinsa wala sun je wajen rajistara sun biya 60. Amma kana nufin ba za a je ba? Ba za a mutu ba? To wallahi na san wani a garin Azare, na rantse da wanda ya halicci sama da ƙasa, ya taɓa ce Malam Tafiz, annabi ma ya mutu ya bar arna. Ma'ana kai ma dole sai ka haƙura ka bar masu laifi. Ma ina tabbatar ma ban taɓa ganin wanda ya ƙanjamau irin tasa ba. Na rantse da Allah shi ne ya wata ƙanjamau, ya yi HIV, wanda in ya kwanta ba zai iya juyawa da kansa ba. In an zo an juya shi kuma yadda ka san an zuba masa ruwan ɗumi, nan fatar hedi ta kwaye. Tun da nake, na rantse da Allah ban taɓa ganin mai bala'in ƙanjamau wanda ya haɗu da ƙanjamau wanda ta fito kowa masifa irinsa ba. Yanzu yana ina? To ni an rasu mutu sun bar ni kenan. Tunda yanzu ma ni gani a ƙorin man dada, shi kuma na tabbatar yana makabarta. Ya mutu, an binne shi, ya tuba bai tuba, wannan shine ban sani ba. Ban isa na faɗa halin da yake ciki a wurin Allah ba. Amma ya ku matasa, yanzu ka haɗu da ƙanjamau, a ce ƙanjamau ɗin ma ka haɗu da ita ne dalilin luwaɗi. Ka mutu, suwa za su tsaya kan gawarka, suwa za su ma sallah, me kake samu, me kake ci a shaddar, a mashin ɗin, a ɗan kuɗin da ake baka? Ka lalata kanka, ka lalata duniyarka, ka lalata duniyar wani. Yan wa musulmi, mu tuba.
wanda suke da wannan ɗabi'ar su tuba, ubangiji yana karɓan gafara. Allah ya ce kul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a kodayaushe. Mun gode.